Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Kalubalen Rayuwa. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar ƴanci wato Liberty TV. Sunana Khadija Sa'ad da nake gabatar da shirin. A wannan makon za mu duba wani batu ne wanda na tabbata mata za su, musamman dai ma mata, za su yi farin ciki da wannan maudu'i da za mu duba a wannan rana. Kuma muna tare da babban bako wanda tare da shi za mu tattauna, wato Ustaz Shehu Abubakar Rijau. Babban ɗalibi ne kuma malami ne, wato muna iya cewa malami ne kuma ɗalibi ne har ila yau a Jami'atul Islamiyya da ke Madina, wato garin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah Shehu, barka da shigowa da fatan an shigo lafiya. To kamar yadda na gabatar ma da masu kallon mu, yau batun da za mu duba wato mata sun daɗe suna korafi akan cewa, ana cewa mata suna da matsala wurin kaza, musamman abin da ya shafi zamantakewar aure. Za ka ji an ce mace ga yanda za ta yi ta shawo kan mijinta, ga abin da ya kamata ta yi domin mijinta ya ƙara santa, don ta kyautata aurenta da sauransu. Su mata suna mamaki, to wai shin su mazaje babu wani abu da za su yi ne wanda su ma za su ƙara jan hankalin matayensu, su ƙara ƙaunansu, su ƙara sansu, kuma su ƙara shiga cikin zukatansu? To maudu'in da za mu tattauna shi ne wato hanyar da maza za su bi domin sace zuciyar matayensu. Ustaz Shehu, gare ka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala khairil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddasa don wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu gamtakatar mu faɗi abin da yake daidai, kuma ya bai tasiri a zukatan masu saurare. Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon yin don Allah. Ko shakka babu, akwai hanyoyi da namiji ya kamata ya amfani da su domin mallakar matarsa, ko domin neman ƙarin ƙauna a gare shi. Mafi yawan mazaje a yau, akwai, zan iya cewa mazaje sun kashe kamar kashe uku. Akwai namiji da yake shi zaki ne a gida, shi mai wasa da mace zai kawo ne, shi haka ya ɗauka. Wani wata ga shi mai cika wasa da matarsa ba, saboda shi zaki ne kuma da rike wansa. To wani kuma wasa da matarka za ta kawo ne, dai ne kuma nana. Tun da za ka zo mata haihuwan uwarka, misali, wani ne da kuma tare na kafa kai, tuwaye ne kai, ɗaya ta gama da kai ma. To, akwai wanda shi kawai zaki ne a gida, wani saboda kaɗin nashi, in yi shi kuma, idan ya yi, to idan ma yara a gida ko ita mata za ta gyara zama, yaro duk masu surutu za ka an yi shiru, zaki ya shigo gida. Ko shaka ba a so namiji zama. Ana so namiji zama to kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laysa fardhan wa la ghalib, wa la sakhkharu bil aswaq, wala yadfa sayya bi sayya walakin ya'fu wa yaghfir. Haka ake sunan miji zama, ni wannan dabi'u. Ba sun namiji mai daga murya mai tukuru wasu da kamata sai daga murya, kace ina yi da wani kafin can waje. Ba sun haka mace ba ta son yawan fada, abu kadan fada, abu kadan fada ba mace ba ta son wannan. Mace tana son nan gashi, ko da ita ce ta yi laifi, ka dauka ba laifi ta yi ba. Ko da ta tsargu ki ce banci haba me ba ko mai Allah ki da kudin wannan kawai ai ya wuce ai ba na son garin ki haba kai ne ba ka bata mare mun ka juye domin me ka sace zuciyar ta. Abin da namiji kamata ya zama kenan. Sannan namiji kamata ya zama mai kaunar matarsa. Sai ya ji kaunar matarsa, kaunci matarsa, zai kaunci matarsa ne ta hanyar magana tsakanin su, mun tanka mata magana mai kyau. Sannan yana magana da kai da kowa yaji, mun yi mata magana mai laushi. Sannan abu na gaba ya zama to dan kwalliya dan kwalisa. Mata suna so namiji mai kwalliya sosai, mai gyara jiki, mai sa kan shi. Sannan mace tana so namiji mai kyauta, kyautan ko da bai da yawa yana buɗe kamar mace matuƙar mijin ke mata kyauta, ko mai kakantansa tana kamba mai kyauta. Mata suna so haka. Na abu ne ki ta kariya sweet ma ka ce ki ce ba wace ka zama ta ita ne ya dai ta dai gane cewa dai yana da sana da ita yawa yi ba wai ya manta da ita ko ya tana cin hakokin shafi ka karbin sama a'a ya zama to mai kulawa da ita kullun kaman kai mata kyauta ko da bai da yawa, kar ka damu da cewa ko da bai fuka ne so mata
sai mun ce wallahi na san kina son liko dan lokaci kai kullun sai mun kashi ku yana ba ta shawara kwarai da gaske sannan wannan abun kake na gani ba komai nan abun ta wallahi ko ba abun ya gurin ta yana faranta mata rai ko kana wuce ko sai kaga mai zo bai azurfa kace ko wannan zo bai ce duk shi da bani kace wanci ka na san zo ne miki kyau gashi da Allah ka kama hannunta ka samu ta da kanka wannan abun ya buge su kwarai da gaske ya buge mata ta wannan hanya ake ami a sake zuciyar mace daga kaunar ko da kun samu misunderstanding za ka hankalin ta ba zai bace ba domin ta ba ta manta alkhairin da kake mata kullum abin da ake so namiji ya zama kenan sannan namiji ka zama to bai kwanar matarka ka danga yin mace mata I love you ina son ki ke wallahi ki kare ta kawai ka kare ta kawai ka ci ka amma Allah ina ma gode da ka bani mace kyakkyawa ko da ba ta da kyau ba ko da kai ka bi da kyau kai ka rini yaba ta dai kwalliya ka yaba ta shafa huda ka ce kai wannan huda ni na siya suna da wannan korafin sun ce in aka yi girki ba a ce ba dai yayi dadi to gaskiya an yi kwalliya namiji zai gani sai kaman bai gani ba to wannan kuskure ne ko shakka ba ya kamata mazaje gaskiya mu gyara idan ta yi girki ka ce kai ko da gishi ya yawa ko da kai ci kana a mai gida wannan gishi to ni wallahi mun dai da alhamdulillah ana gode Allah wannan girki haka yusuf wannan ci wannan girki to mun suna son haka ka koda su mun ci suna son wannan ko da bai kyau ba ka ce yayi kyau ko da samu kin tsala ba a samu understand an ba yana samu missing ana samu kirashin giki bai kyau ba ana samu kiri wani abu yayi ko ya ji yayi wazarci ne wai zai ko ya ji yayi ko ya yi to kun na kwa ba kun yi ne ba ta maka dai ka ce ba ke kuma ta kawai wannan ya wuce ka zama to namiji mai yafiya lai tafaddal wala gali hak manzar laiki manzar ba mai kaushin hali bane Allah ta'ala ke cewa wala kun tafaddal galid alqal la fadd min hawl fa afanhum fa shawun fil amr manzar sun da jinde bin sai ce ma aka ce kakkar shi ba mai fushi bane ba mai kaushin hali bane Allah ce da mai kaushin hali da fara sun wani gumbashi kan mutum ne mai laushin hali da tausayi kana abu da ba cikin mazaje bane kuma su kula kaga mutum mai tausayi matarka idan matar lafiya kaga mutum mai kula da ita mai damuwa da lafiyarta sannan ka damu da murnanta sannan ka damu da bakin cikinta bi ma'ana in kina bakin cikin ta da bakin ciki in tana murna tana farin ciki ta farin ciki ku yi musharaka tare in ba ta lafiya ta ya ta jimami da damuwa kullum ka zamanto ko da kai ne kai ne kila ba ta lafiya ka zama mun yi karin ki goma ka kira mace ya jikin ki oh Allah sarki kuma ga ba na kusa na yana kusa sai mun make nike mutu da rashin kamar yadda kake mai jariri ta duka ga wannan kalma ko kuma idan kana gida oh Allah sarki wanci Allah ta Allah hannun ka sai abinci saboda kake da lafiya naji kaina kuma sai da kuma dawo kaina to Allah sarki wanci ka je ka shafa ta mata ka ce ka ji shafa ta to Allah sarki wanci mi ke son maki a son maki fara ko maki tunu ko maki girki duka wannan ki ga maka ga mata mata ka ce ba wani zuke kun ka faɗa wannan ka ce oh kan nuna mata tausayi mata suna son haka ta abu garin kan nuna mata tausayawa kan nuna mata kauna da tausayi na kan da kana kaunanta mafi yawan mazaje wanda ba ma yi wannan abin da muke yi kawai dalla ma dalla talaka wannan fitini ne ta cika raki ko ta cika raki dalla kana ci mu kai ba to ye ku ci hakuri ba hakuri ke damunta to ba san yi ba ai ina san yi ba a sai ba ta raka ce ba to yanzu ya za mu je kiyans ku mu je asibiti mu je duba ki ka ko da baka da kudi ka kan nawa da baka kudi ka ce mu je bayan kun ce duka ku ce da jira ka je mu aboki ka shago sai dalla baka rance ka ha zuwa kashi wata in kai mai kin ga mai kin gwamnati ku ce da Allah ba ni kaza akwai abin da ya faru ka ce ka duba ta kan nawa ta sai da kauna ka sai mata ka sai mata ko minas ko juice ko yogurt haka abin da ka san kai ma tana tipso ma da wannan da wato mun ce gaskiya kamata ki dan samu ko dan bebe sun kaza a ce ka je ka so ka siyo ka je ka so afu ka je ka so kankana ka je ka so lemu duk abin da ka tana so ka kawo mata ka aje mata wannan ba shine ba abin da Allah madaukin sa ke dore mu dora mana ba cine ki cewa kullukum ra'i kullukum mas'ul an ra'iyati dukkan mu ne kiwon masu kiwo ne kuma ko shakara ba gobe kiyama sai an tambaye mu kan ciwon da Allah ba mu amana ce aka ba mu wannan bai wa Allah tana gidan babanta tana gidan mamanta tana da lafiya da iyayenta ka ga kanta kace kana son ta aka zo ka baka auren ta bisa sharuɗa cewa ci da sha kulawa da addini lafiyar ka duka ya tashi daga aibi mai ko mai fiyar iyaye ya dawo kanka kuma ka ci ka dauka amana ce ka dauka to dinga zaka kasance ci amana ko da kana ganin matan da ka aure ba ita kuma ta aure ba ganin ka kasan mafi yawan an ce auren farko ba ci auren ki tsara ko wannan ne mun ga kashi gobe ko da haka ki ce ko da haka ya faru cewa ba ita kuma ta aure ba kana ganin canta bai kai ba kai ba ita canta ka taba ce ma ka aminci eh ina ta yi sacrifice kanta akan ka ka kai ta ka ce ma ta kamu muna ka kai ta kai wannan kai wannan amma sun ci haramun ko da kana ganin wannan ci ko mafi yawan abin da mazaje su gane ba wani namiji kawai shi ya ga ai ma
kaddara ya tayi wannan matan masu da kabiri ba ta kulawa ba idan mun da can can ta ma wannan zai fita ba sai ba ne sai ka bi kun ya binci rana saboda tana jinjiri ita kuma ita kadai ce misali ya ta fita ya ji kuma zai ce mice ku shafe kyau amma saboda zalunci da rashin sani muhimmanci amana sai ba ta naira 70 ko 150 ko ga kun da binci rana ko da ji ma ita ta gano shi ya riga fita zai ji samu mai shayi ko samu zai ci burfi su a restaurants ko waye ne kawai ya batta a gida sai ya dawo can dare kuma ya ji kuma cikin kafin ya dawo inda sun bula wani abinci ce mata ba kuma da yawo abin zai fara saboda zalunci zai fara tsofanan yin da za a yi a fara ina fito saboda wani gaskiya kawai zai ga dama kawai ya ga kwano a cikin gida kawai da ganga zai kula da kwano zuwa zai mana dalili ne da zai fara tana magana ne fara fara kawai na mu bai abinci ba ya ta fara to dai na so a ji tsoron shi wannan gaskiya zalunci ne wallahi mu ji tsoron Allah haza la ya baji ila natija bai ba mu ainihin abin da muke bukata kuma bai samu samu sakamako mai kyau ba mazajin tsoron Allah matan mu amana mu amana ce aka ba mu idan matar ta taimaka kuskure abin da za ka yi ka ba ta uzuri ka kira da kai masa nasiha an ce fa'idhuhunna saka Allah ya taike wa in khafu nushuzuhunna ko fa'idhuhunna na farko an ce ki musu wa'azi idan wa'azin bai yi ba fahajiruhunna fil madajin sai ku kaure ki musu abin kwanciya in tana faru ko in tana ciki ka koma faru ka zauna in ta ga abin da kike ba ka ci ba ko ta maka lili ba fada ba duka ka ci kai ba ko ka dinga fada kaman sai kaman gida zai waɗe ba Allah ya ce kai mata hijira a wurin kwanciya ka ci kwanciya inda take ka ci zuwa kusa da ita abin da Allah ya ce idan abin ya ke ce ki ce sai Allah ta ce fadri bi hunna ko duk masa duka duka kuma irin dukan ba dukan ne zai cutar da ita ba sannan kuma Allah ya ce fa in ata'anakum wala tabu alaihin nasabila idan suka muku biyayya to shikenan ku samu wani hanya ku da ku cutar da su ku kuma ku takura musu in suka yi biyayya shikenan fa in tantahu yughfir lakum ma qad sarra bima'ana idan sun bari abin da yace Allah ya yafi kai ma ka yafi a ci gaba da normal da zama normal amma namiji ka kawai an yi kwana biyu kwana uku zai magana mata sama ta sama wannan wace irin rayuwa ce kuna ka sai ina kauna ka manta sadake baka bacci ne dai saboda ita kace wayin maganta ba za ka fada rijiya in muka aure ta ba ranka kai kawai ba ne ta wanta kuma ni zai kama ka duk ka manta in wannan lalacin da ka lalace ta tun kafin ka bari ta ka manta da wannan gaba ɗaya to da wuri gidan ku yanzu baka abin da gana musu ta ka kama ka san ta ya mace to da ka yanzu kana hango ta ne ita wannan kuma zaka zalunci ta ne to ka tabbatar cewa an kai Allah bai kyale ka ba kuma da ba zai barka ba kuma da zalunci mafi yawan mata wallahi ne musamman idan nabi na da kuɗi shi wai mace gari mace wuri sakamakon abubuwan wato idan da ya gaji da shi zai canza wata kuma mafi yawan musamman idan nabi na da kuɗi in bai sha wani a wanta ba saboda mai hali ne yake nan kawai mace ba wani kima da ya ganta da musamman ta yi ciki ma to lokacin kala wala kan zai fara ɗauko wato mana da ka kawo wannan batun sai ka tuna mu yana ɗaya daga cikin abubuwan da mata da yawa suke korafi a kan shi kasancewa idan kamar yadda ka faɗa wani da ya ga mace ta samu ciki yana ganin kamar ba ta da wani rabuwar amfani a wurin shi wani kuma lokacin da mace ta haihu tana da yaro tana buƙatar ya nuna mata yana tare da ita saboda yaron nan ba ita kadai misali ta haife shi ba har da shi to amma sai ya nuna kawai kamar aikin ta ne shi babu abin da ya dame shi dan san me zaka ce yanzu shi ciki ina cikin cikin da ke tare da ita sha tai abu ko ko shi kun samu ta wannan cikin me yasa ta shekara 15 a gidan su ba samu wannan cikin ta gidan shi cikin waye kosin cikin sha tai abu ko ta ci abinci ne kawai cikin ya tashi ba shi ne kosin cikin ba bai tunani shi ne fa mafarin ta wani wani gida ce wadanda akwai ta zama tsufa to da kwanci ne sanadin tsufanta to waye dalili waye dalili me yasa ta take gidan gidansu har ya ganke yana so haka ya ganta da ciki haka ta zo gidan shi da ciki cikin sha tai yarwa ko kai mun gidan shi ta koshi wannan zalunci ne kai ne kai dalilin wannan cikin wasu mata wallahi saboda bakin cikin da mazaje suke kun samu sanda suke da ciki wallahi wata hawaye ke kama ta suna cikin hawaye ne kama ta saboda abin da ke tunani kalle shekara ɗaya da huce fatai da gidansu ba ita lafiya ce ko ba gaya su ba ta da kasala ba ta amai ba ta samu da wannan lalili ba ta wannan lalili ba ta kama abinci ba kun amina ci ba take ci ma ina cikin ciki amma zai ka kawai tuna sai wani gara tuna wai saboda bin nuna mata kauna ba bin nuna mata tausayi ba matan tana mace tana ciki ba kawai abin da kake ci kudin da ci ba kake mai da wance biki ka fiso ina so Allah ta'ala sai ke lafiya kullu addu'a nake wannan cikin Allah sauke ki lafiya wallahi da duran da namiji mai imani mai tausayi duran da matai ta yi a gaban idonsa wallahi zai kara mutum da mahaifiyarsa ka ga inda ta maza za ta mutu kuma ta ga duniya da zai fito lokacin da zai fito namiji duk mai imani ya ga matai lokacin ta yau yana nan ta yau ga irin bala'in take shiga
wallahi ta lani bai bai ne bai rin yana ta mun buta sai mata abinci ta yaso a can na wata abinci tana ci wance miki na fiso ko ce wallahi ta lani tana ci ga ga kasa take kici ma wata ba ta isha ba normal ne sai hada mata da wani abu wata daga gida take sun ci ma wata daga ta sun ci kuri ne kai wata wallahi kun take inda ciki sai ta je shadda ta shaki wannan wannan wallahi mun shadda wallahi sai za ta wallahi haka ko wace da yin nau'in ta kuma saboda kai ne kai ne kai kai ko su wannan abu sai ya kamata ka tsaya kun wannan malaji wallahi da yawan bisu mun Allah mu dinga tausaya matan mu mu dinga canza musu abinci musamman idan tana da ciki kike mai da mita kike so kullun ka dinga sai mata abin da kike so domin ka kwantar mata da hankali samu natsuwa ku dinga tafiya tare ku dinga karanta zama kusa da ita ka dinga san damuwar ta ka dinga ce maka wani tana bukatun taimako ka dinga ce maka wani tana bukatun shawarwari ka jawo ta kullun mutum tana bukatun kullun tana dimiti da kusa da ita mutum tana so haka ne kuma yana mata magana mai kyau mai kwantar mata kamar yadda mama babanta zai ga mata magana mai kyau saboda tausayi tsakanin da ko tsakanin ya da uban misali ka zama ta kai ne uban ta yanzu canjin wato iyayenta ka zama ta kai ne baba kai ne mama yanzu ba komai ne mama gidan za a ji ba sai dai an ji labari daga baya ce yawanci ba lafiya ne amma ka dinga dauke mata kewan gidansu da kewan yan uwanta da kewan mamanta kai mata mu'amala mai kyau addini na da mu ji tsoron Allah wallahi yanda muke mu maza mata mu'amala da muke ba ne kyau musamman to mun amma koyi da manzo sallama kaji manzo sallama ba sai da isma ta mata shi tana aiki sai an sace babin mata tana yi kaza ka kalla ba fa tashabbahu illam takuna mithlahum fa inna tashabbaha bil kiram fala haka ka fara ku zaman to masu kamance shi da mutanen kirki ko da ba za ku zama irin su da rimisa da rima ka zama mai koyi da manzo sallama manzo da kai kuma mata su gurin aiki da kike cikin gida kana ganin manzo da aiki ne ha kuna da aiki wai ina da aiki ko ce o an yi kenan musamman gida haya ne kai ne ba ta mallaki shi ke ne ba ta saboda ya tallafa mata da aiki cikin gida kila kila yana tana shara sai ga tumi a wutar aito sai ga tirya ta fasa sai buɗe sai fasa da lewa tuka to kafin ta zo ne kafin ta zo an yi kila ana gani ko ba za ta mana nan mallan da sai kila da Madina da kuke wannan to ga abun da ake so da miji kenan idan mun tuna to mata ka karita tana wa kauka kan shafa cikin rayu to mata suna so haka ka kan ba mata sannan ko da kenta bai kai ba kana mata kyau kawance amma wallahi ta rakin kyau ka nagode an yi nasa mun samu ci inji kuwa to da ka buga mata kai ka kan ba mata ji dadi sosai mata suna so haka ta yi kiso kai ba ta sa hakuri maka ta je maka ka ci kai ai dina kara maka kudi ma ko mutum ya koma ka kara kudi ka ci wannan 30 na ba ki wannan kyauta na ba ki wannan saboda hakuri nan kawai ko kiso ka ce wannan kiso nawa ne biya nawa ne kudin kiso ka dauko 30 ka ce ka kudin kiso ko kai amma wallahi ya kiyo wace kice ka daga daga ka dinga nuna masa haka amma ga jin nuna ko kai shi bai taba mata bai taba saka yayin ba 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 taba yi mai yawa amma ta ko suna korafi da su ba kada mun ba jini ne wallahi saboda haka mallaji wallahi mu tsoron Allah Allah zai tambaye wannan mu'amala ce mu'amala kuma tana da muhimmanci a cikin addini kare wa ko wani mallaka kuma mallaka balle ma yayan akwai wanda ma bai wasu hanyoyi ba to gaba ɗaya ne son haihuwa da mai wasi ke da kofa da ta dauki ciki shi kenan sura waje da ita duk wani wala kai ne fa ba zai kula da ita ba bai damuwa da ita kullun so ni da mama ne na ce laifin ta ne to shi bai so ba zai dauki ciki ba ya kamata dan shana saboda yau ya ta ko ta ita kallon ta ne kuma shi yayi kosan cikin amma idan ya fara jin sarbu ya sarbun ta ba idan yana sarbuwa sarbuwa sai ka saka ne su ko bai damu da abincin ta ba bai kula da ita ba bai ba da abin da yake shayin nan ma madara su madara ba ka ji mata madara bombi ta kullun ka ji mata dinga sha bai namu ba in ta hayo abin da yake so din masu ta hayo in so samu ka samu da yin dabiyo mai kyau in su ka dawo kinan nan ka samu ka kaje mata ka samu bombi ta ka samu madara ka samu lifto kullun ka dinga shan shayi mai zafi ka kaje so domin ta zubar da jini ka samu mata kayan ciki in su alaihu da wake duka a mata wannan da koyi a dama mata da dinga ci amma su ina shi ina ga duk abin da kai yana rubuta maka lada ne amma kai yana ga hasara ne ita wannan ta a ko wanda wallahi namiji ne sani mata tana samun ciki tufu da kike to da zalunci tana samun ciki yaro da ita to wannan mai zaka ga Allah ne sai ki ba mu Allah saboda kana da kuɗi shikenan kai kai ciki kai wuce ta na ji ka wallahi kuma karama tana samun ciki tana kasa da ita wannan ba ka tunani Allah ya tare ka ta shi kiyawa ba wannan ba zalunci bane ba kana cikin azzawa kina wannan manzo da Allah an ji ta ne musu kuma ga ji wallahi mai tsoron Allah mata yayin mu'amala ne ai an ma amana ne kuma bi da bai da mutai an shi ba bi da balle da mutai tarbiya tarbiyan yansa ba gon shi kawai da ya tashi ya yi sallah mun ni kenan mun mai sallah kenan
no wani mai daga ya ta sallah ko ta da biyu ba ko sai da office ki ko in yuzu ina da kalanda haka yake kaza ga wata kaza bai sallah magrib ba da isha kaza ga wata kaza bai aso kaza ba da aiki yayi sai ta rabu idan da musala da wata na yace okay on 15 January bai lasa da asuwa ba so yanzu zai rama na sanda ya gada sai rama guda goma sai su a lokaci sai muje su a lokaci da ba wanda muke so an yi shari'a ta yadda ba ko dai yi ne ko wani ko wasu na rumuna ne a gari shiko idan sanar mai shiko ya yi ta yi ba ta yi ba ta yi yadda ake bukata ba ta yi ba ba abin shiko shi ya yi to wani ne ne aiki wallahi babban aiki ko da mazaje wallahi mu yi tsoron Allah kullum ana magana kan mata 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 to su mazajin ba akwai namiji fa da saboda bala'in sa ba wallahi magi rai ko magi ne wanda me ne kamar yin so in yi soja ta sai ta miji nawa ake sama miya ita ce uku ake sama duk da ya kirga mata ta mali da santana ya kukula mata uku so nawa ake abinci rana kila soje kusa biyu zai kula mata sai ya kuma sati daya eh wata ya ce sa lokaci ko sai kulle sai ta fi shi to ranan da okay baki a gidan fa suka karu tun da ya karu ai dole abubuwan da ake amfani da shi ba bin da shi abin shi wannan sai ko abin da ke wani da wani wani bisa yayi to dan wannan dole mun zama mutum ne mutum ne tattali ba zama da wai wala tusrifu inna allaha la yuhibbu musrifin hada jama'a wai wala tusrifu wannan mazalunci ne wala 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 nan da kace wala tusrifu mali kace wala tusrifu wai inna allaha la yuhibbu musrifin wai da wata aya ai ta kai sai ta kuma ta sa aya wai ba jini ne mai sai wala kamata wala wala mu so Allah to masu kallon mu kuna jin yadda mallan ya kwararo da bayanansa yanzu ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu je cikin gari domin mu karɓi rahoto mu ji daga bakin al'umma dangane da wannan maudu'i ku biyo ita soyayya ba wai dan an ce yayi aure bane kawai sai kai aure ka kawo mace gida bane soyayya ba ya kamata ranan da ka kawo ta gida dama akwai soyayya can dama a waje wanda kake nufin cewa dama san ta kake yi ka nemi ta wanda ka kawo ta waje wannan soyayyan nan ya ci gaba kuma ba soyayya kawai ta fata baki bane soyayya idan ba aiwatar da shi ba ba ta cika soyayya ba wayansu suna tunanin cewa ai an riga an aure to a ce wai mutum ya dinga nuna cewa ya lafiyar mutum ko kuma mutum ya ce kai wacce ina son ki ina jinki a rai abuna ina jinki a zuciya na su suna ganin cewa ai tun da sun riga sun aure so no need of that gaskiya ba mun kuskure ne ni ana wara ne sunana Khadija Sulaiman dan mutum idan kana son a nuna maka soyayya ya kamata ka nuna ma matarka wacce kake tare da ita soyayya idan matanka ba ta da lafiya ko kuma wani abu na damun matanka ko wani lalura haka kamata yayi ka zauna ka tausaya mata saboda me matarka ce ba wai ka nuna halin ko in kula ba saboda kai ma idan har hakan ta faru da kai idan ta nuna halin ko in kula ga kai ba za ka ji dadi ba gaskiya bai kamata ba yana da kyau a iya tunani na yana da kyau kana son a nuna maka soyayya ya kamata ka nuna matarka soyayya sura Najib Mustafa Bawakafi wakilin sarkin tsaurin Badara gaskiya kan samu matsala wato mazaje suna da nau'uka daban-daban wasu ba su da tausayi a cikin zuciyarsu kuma tausayi shi kan jawo kauna har da soyayya ta mutu to wasu tausayin ne ba su da shi wani gane shi kuma kila gazawa ce ko kuma kila zai ba da dama a rena shi ba haka abun yake ba wato mafi akasari matsalolin da ke samu shi ne mazajen sun kasu daban-daban nau'ukan mazajen daban-daban ne waɗansu mazajen za ki ga cewa sun san yadda za su yi mu'amala da matayensu wasu sun san ai alamun tausayi ne ma ka bibi halin da iyalinka suke ciki alamun tausayi ne ka binciki wani irin halin iyalinka suke ciki to amma wasu mazajen su ba ruwansu
shi kawai gane yake tunda ya aure mace shikenan kawai duk abinda ya kamata yayi mata aurarenki da yawa suna mutuwa saboda rashin iya kalaman da ya kamata a gaya mace ku da kanku mata kuna cewa mata ai lallai shine kada gaya musu wani abu da ya musu dadi shikenan karka ka gama da su ka huce wurin to amma mutun yau mata ka bata lafiya ko danta bai lafiya ka nuna halin ko in kula ka ce ta je ta yi duk abin da za ta yi ko wani abu makamantan haka mabbi akasarin aurarenki suna mutuwa ne saboda rashin kauna da tausayi mai ke jawo kauna da soyayya tausayi ne mazajin wasu ba su da tausayi wani namiji gida gidan kasan doki haka yake a tsaye yake kawai shi gane yake kawai yayi abin da ya gara ma a lokacin da ya gara ma matar shi ce bai wani ce ba irin haka alhaji Allah ba haka ake yi ba irin wannan ba dabi'a bace mai kyau mutane su koyi abubuwan da suka yarda da shi in musulmi ne in kirista ya je ya diba menene koyarwar bible tace shin ya je ikkilisiya ya samu fasto ya gaya masa menene koyarwar da mai barki ta bayar da ya isa almasihu ya zauna da nashi jama'an in mutum musulmi ne ya je ya binciki rayuwar manzon Allah ka je ka binciki 24 hours na gidan manzon Allah ya yake yi ya yake da iyalansa akwai jahilci da girman kai da rashin sanin ya kamata da rashin tausayi sunana Bitrus James idan har kana tare da mata ba ta da lafiya ba ka iya tambayan yaya jikinta ba ko da ma lafiyanta kalau ne at least ya kamata ka fita ka dawo ka tambaya ka ji yaya lafiyanta yaya lafiyar yara wannan in ka tambaya yana da kyau kuma yana kara sa matanka ta sani eh wannan fa ya damu da lafiyar mu da lafiyar yara kuma yana kara sa nan matanka ta kara san ka sosai sannan kuma akwai wayan su maza wanda su ba sa ma iya tambaya ba sa ma iya tambaya yaran su yaya suke ya sun kwana ya sun tashi wani ma yana tashi ya wuce ne ya kafi ya dawo yara sun bacci mata ta yi bacci ya lallaba ya shige kwanta da safi ma ya kara tashi ya wuce bai san ya lafiyar su yake ba sunana Maryam ina ja musu hankali ina jin hankalin su dan Allah da Annabi su dinga kula saboda mu mata muna san mu ɗan a kula mini saboda irin wannan rashin kula ma zai kawo matsala akan irin wannan abubuwan ai wani bai damu da ni bai aje ni gida kamar ya aje kayan wanki haka bai dace ba dan Allah da Annabi su dinga tunani su dinga kula ko mi dan tunani ne dan hakuri ne kuma a duba baya ka aje mace a gida ba ta da lafiya ya kamata kai wani abu akai ka nuna mata rayuwar da kai baka so da wannan zazzabi da ya samu da ita ba kana son ka ga lafiya ka walwala da kuma kana son ka ga matar ka a gida tana yi mana amma mace ba lafiya kai ma baka da kwanciyar hankali kun gani amma kai ka cika fita ka tafi ka bata ba da lafiya in ka je can wurin ake ma in dai kana da tunani ba za ka samu natsuwar zama kai aikin ka cikin kwanciyar hankali tunda inda yan yara gida wa zai kula ma da yara ba mai kula ma da yara ita ce to ba ta da lafiya ka raba hankalin ka bi ba gida ba kaurin ofis karshen da ma na aiki naka zo kai shi ba daidai ba amma in ka mace na lafiya kai ma ka zo gida ka zama lafiya hankalin ka zai Allah barkanku da dawowa da fatan kun ji a wato daga bakin al'umma mallan kai ma kaji daga bakin al'umma korafi ne dai mata gashi nan suna ta yi dangane da mazaji to yanzu kuma a idan muka duba a batun da ya shafi fa'ida tunda maudu'in da muke tattaunawa a magana ne na wato hanyar da maza za su bi domin su sace zuciyar matansu na tabbata mazaje da dama za su yi tunani to meye wani fa'ida da zan samu idan na sace zuciyar mace tunda dai na aure ta ko na sace zuciyar ta kila ko ban sace zuciyar ta ba dai dole dai ta zauna shi akwai wani fa'ida da ke ciki lallai sallallahu alaihi wa sallam muhammad sallallahu alaihi wa sallam akwai fa'idoji na masu dimiya daga cikin fa'idojin na farko za ka samu cikakkiyar yadda a tsakanin ku biman za ta yi cikakkiyar yadda da kai bayan yadda kuma za ta kara son ka sannan bayan daga cikin fa'idojin da ake za a samu shine akwai tsaye mutuncinka da kare martabanka da darajarka sannan kuma za ta iya iyawan ta ba ta ga abin da zai cuta da kai ta sa ido ta ba kuma ba da haɗa kai da ita a cuci a ci amanin ka ba za ta taimake ka ta kare ma mutuncinka ta kare maka martabarka sannan ba za ta haɗa kai da ita a cuce ka ba ko a ci amanin ka ba ko a kashe ka ba ko sa hannu mu ke domin akwai matan da suke ma suna gani sun kosa ma da wuri mazajen su ko kuma su mutu ma
yanzu sun fita akwai yan yayi yawa akwai wanda kamar misali irin wanda suke a wayan social stars da cha irin salma ta fara nan ba ta karatu sai tsanani na'am ya zan dawo stars kenan sai social din shine wanda to irin yawa wanda kake bayani an san karatu kuma ana kyautata mu'amala wato shi wanda yi wannan stars nan masu tsanani duk inda zaka je ko ta yi raba ya hana kowa ya shigo zai ni kabi ne cikin gida hijabi ya hana waya duka gida ba wannan kamar wai sai ka wanda ba su kai ba eh shi ne sai ba ta zuwa gida kun gwa ba akwai ina cikin mala baka ke yau mala baka ke lantar yana wani ci dan laba baka da ustar dan dan izala kawai idan izala kawai shi ni zo yin fara ne ma alice to kunci inda dai na son ki in ki aure ni fa in ki shiga gida kin shiga ba zuwa biki ba zuwa gida iyaye ba zo ko ina kuma yana tana son shi ba amma tana ji ta kuma ta baba ni to na bin ne ce kuwa ni wallahi bana wallahi bana son shi wallahi wuya ce ina shiga na shiga kenan bazan je in gishe ki ba bazan je biki ba bazan je wurin kawai na ba ni wallahi bana son shi shike na bin ne canza kai kai ce wallahi ta bata yi kai kai ba ta yi ba to ko mun nan ustazan mun san ne bala yi ita wace ba ta son irin takura mun san na bukatan ita kuma ba a bata aka ba dai sai eh domin ka bata saka kuma zaka ga abin da kuma zai ka ganin ka karin ka ina ka dan tsawa ta yi sannan ka nuna jinta a jiki kamar yadda ake mutarbiyar da yawo eh ita mace idan kana mata kyautata mata to kullun tana jin tsoron bace ranka domin idan kai bace wannan kyautata wannan ce mata tana tunanin zai tsaya ne kuma ta tsaya baka da kowa amma kai an fahimci wannan ko to kai kai da kuni da gaske akan namiji anything wannan hanyoyi domin ya ma da ta matarsa ina da ita matarsa ce sannan kuma ina kaunanta kuma ya aure ta ne domin yana son ta ne saboda duk halin da zamu kanta ba za ta canza akan son shi ba yanzu misali inda zaka san cewa mata sun kuma za ta wuce ba fata yake ba mutum ya aure matarsa ina auren ta ita zamu jaraba jarabta sai ta zama mai ido daya wallahi zan ta zama mai ido daya ko kuma ka dau idan ido ɗayan na so a nan magan an nema ba samu dacewa ba amma na farko dai ko ya kore ta zuwa gidansu ko kuma ka ji kwana biya aure wata to amma wallahi da mijin ne ya samu matsalar ido ɗaya wallahi tana ta yi shi har ƙarshe rayuwa ni wallahi na yayin da suna soyayya da saurayi wallahi makanci na ni tsima da Allah ba ta canza daga son da yake masa ba take mashi kuma mai aure ma in zaka kuma haka ne wallahi ba ya gani kuma na tabbata da ita ba ta gani wallahi ba zai aure ta ba ko ke nan me wallahi ba ta sa da jarinta ba ne sai wallahi ka kalla ma koda Allah baka yayan maza biyu mata biyu duka ko na da arziki wallahi sai kaga malam duk kulawa da kai ko nan mutum ta yi sosai da gaske ba kuma namiji ba mun shi kawai ni buga da dama kawai yau ta dai bin sawa bin nan ba amma ta mace zaki biyu zaki zai ci mai na son gaba ba mun na sai hidima sosai yanzu misali ko da neman taimako ake ga mata dubu ga maza dubu ana neman taimako na su kudin mazaje da kudin mata wallahi san ganin mata sun yi maza yawa sai an ga kuma ku jira ba wata lafu gani wallahi san samu ne wallahi mace ta sosai ba kamar namiji ba to saboda haka kana kenan shi yasa musulunci ya mutunta mace saboda mutunta musulunci da yin mace har ma a cikin sura a cikin daga nasi daga bakan hannasi babu so turja amma ku so su ne ne sai mata ko sannan ka talla musunci da mutunta wa mata wata rana ka ku shaka babu akwai kalu bari ko da gaske akan mazaje akwai namiji da yake shi kaman ganda yake sai san ganda amma sai na ku tala yi to yake shi bai kwaltuwan kullu wanda gari ma kenan akwai da bi akan kayan ce ne kullu gari bai na shi 50 misali ko gari ko 50 amma ya ne da kowa to abin da aka so jiya ba ya manci kuma an cinye shi kuma da shi ba shi tauri yake gane shi bai ba da abin sa kullu aka abin ce bai san ta bala'i shinkafa ma zai zo a hawa gongona muke kawa dafa ina an dafa gongona uku ne to zai ke so ku kore mu ku zai ona kamar na sati daya gongona uku a san tara ne aje mata to yanzu abin tambaya nan tun da kawai gongona uku suke ci ran da koshi zai lamba an ga abinci ita ba ta bakena Kiyar ba na kai zaka fara wani yanda za a yi. A wani fara yake ce da rai. A to sai a ce to ko dai ita mata ta gona ta bata, ta saraka. Ko kuma mata da ce ta zama babu nata. Eh abin da ni ne abin da zan yi na daki ka san shi da kan baba.
a ba mahaifiyar ku in ya dawo sai a ce babu ya lawa ci ba in ya dawo in abinci baba ta zo amma ta naka tunda ka daura ka ce ba zai zada ba kai ta gani kuma da kuku da kuje wallahi sai kin rinje shi baba ta zo amma ta naka ya maza ka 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 san da zata yi kai san problem din ka wani shi ne wannan gaskiya kawai wannan ba su nan mutirin wannan kuma nan mutirin wanda yake shi sahubu ne shi komai bai dauka muhimmanci matai tai kwalliya tai ce bude ko barun shi ba abin da ya da haka abin ji ne ma ki kuma da ke zubucin sa ba comment ba bi da ni ko yayi da ni da ba in mai dai bace bace bi da ni ba in yayi da ni bace yayi da ni shi ya kawai shi eh ba ko shi to shi mai ba ga mata ba sa sai irin wannan ba su ba da mata ba su shi shi ko shi shi ga ko shi da abun da ka mai ko ne ci yayi bi da ni ba complain duk abun da ba shi zai ci in ba ba shi ma zai ci ba bai ci ba na yi inta ba ba sa kai ci ina kawo ya ci ba kawo ba ba ruwan shi ba zai tafi ina ce ya ci wala ci wo ina ce babu zai ci wo in ya zo mutu abun da zai ba ruwan shi ya zo aka sau aka kyautar da shi aka ce ya raka ya ci wo lallai ba nan ba nan ba lafiya shi ka kuma shi aka kai kici ayin ba ki manta ba hadisi Ummu Zari da na san da shi zan kada shi da abun wannan karatu hadisi Ummu Zari wai ta zo kowane mata guda goma sha biyar sun zo suna ba da kowace tana ba da ɗabi'ar mijinta shi kuma ɗayan ta ce ita da mijinta ko hayayyau na manta da na tsawo mun yi haɗu da bisni a ɗan wahala dole sai ka tsaro shi ita ta ce mijinta kawai duk abin da aka mai duka yake cinyewa in aka kawo abinci duka zai cinye in aka kawo ba duka zai cinye kuma yana shi wajen kuma a ɗaki kawai kwanciyar da zai mai damu da ita ba fa abinci kuma da a ce abinci yana da yasu na san wanta wani ci ni ci mole kuma ake kwance shi tun da karbe ta ba hasabi lalle akwai matsala mata ji da wanda ita ba ta yi kwalliya ta yi wanka ta yi abinci mai kyau mai ke damun ta ba abin da ba shi ba ko ta ce ma ba izini ba shi ba da mashi ne wannan ita kawai ci shi da wanka kawai shi ne kwanta ta sabi to akwai irin mazaje irin wannan akwai namiji kuma za ka yi shi intelligent ne shi kawai dan kwalisa ne yayi bugu yayi addini shi na ya zama kodo mace akwai wanda wallahi namiji da duk in ka ga su ne mace ko wala duk wani abin da suke ta akwai mazajin nan saboda su suna da wayewa sannan kafin su aure iya zama da kowane irin mutum suna da psychology sannan kafin su aure sun yi karatu kuma sun karanci aure shi yana ga intelligent ne yana da kwarewa yana bi wa kowa amma take so zai mata ko ta ba ta da masa amma zai mata wallahi ko wani namiji za ki ji ma za ka dauki yaki dauka filmi su samu ɗan sun samu misunderstanding da matarsa wallahi matan dauki kulban kakula kuka-kula ta buga musu aka sai ji ni tani tsimaki da Allah bai ce mata kala ba bai dauki wani matakin kawai ba sai ya cire kawai zai samu tsohon makwa sai ya ɗora kanta je asibiti ya ce kawai ya yi haɗari ne aka yi titi mai nisa waka washe kwayo da allura da ba a bai dawo gida kuma da ya dawo gida inda abin ya faru matan tana nan ta kai dagawa abin ya dame ta ta kasa dagawa tana nan tsaye har yi ji asibiti aka yi titi mai dawo iske tana sai ce mata wance lafiya ta ce kwanta mana awa kusan awa ɗaya ba abin nan ba lafiya tana kuka ba tana kuka ta ce wani abin da ya faru ba dama yau Allah ya rubuta tun da kare ce Allah ya rubuta cewa saka ya faru ne to me ne faru inda bai faru ba kila wannan da sun inda mota ta hawa kullu kullu ku da lemi amma wannan abin ya taka to anan kun gode ma Allah madaukin sarki ba wannan abu kike ki zauna dan Allah anya ma da za ku yi wannan abin ya kuwa inda ana kiji da tun wallahi sai ai ana eh to ai ga nan ba kuma ai jiji za su rubuto mu ji ko za su iya wallahi da sai an yi inda aka kiji da ni ma sai ya mata nan kuma sai ya musu mu da ita mata shi ta kame amma wallahi bai ce mata kala ba haka ya dace idan da lalashin da mata wannan ta dinga mushi kuka ta duka tana rukun sa tana da dama abin da take wallahi tun daga ranar ta yako tun inda suke wannan kamar ka bi ta ba kuma sai ta ba in ba ba kowa ne ji ma ba wani ya jima a ji bilila ce haka ne zai tashi amma don Allah ni nan yi haka misali ko ko kai za ka iya haka misali to shi ne shi yasa aka ce wal kazimin al-ghayb wal afiya anil nas wal kazimin al-ghayb shi yasa Allah lafi na da girman gaske sosai shi ce za ki fasata ne amma sai in nuna kawai ba kuma sai in ɓoye na fasata amma sai in ɓoye in kokarin control ɗin kaina sannan kuma na yafe miki wannan dabi'a da shi manzo Allah gare duniya sallallahu alaihi wasallam wala yafu sayyi bi sayyi walakin yafu yaghfir manzo Allah bai mota martani in kuma na masa bai rama
in ka yaba in ka zage sai ya baka in ka hana shi sai ya baka kuma ina yafiya kuma ina gafa kun mutum ne kike aso ya dabe duk wannan dabiyan guda hudu ka zama mutum ne yafiya ka zama mutum ba da hanzari ba da uzuri ka zama mutum ne ni addu'a sannan ka karaba mutum saboda ya maka abin da bai dace ba ka zo ka ce wai ashi ka ba da cewa ne biyu amma yanzu wani ya mai fasga maki mali yanzu mali yanzu mali na masallaci na wa'azi sai wani mutum zai fasga mai mali ko ya za ku ci ku ci dan ku ai ba zama jira ya mali ya bada izini mai za a mai ba da hukunci ko ga ne biyu amma biyo gaskiya dabi umma na bukatar mu dinga koyi da manzon sallama mun ce muna son manzon sallama mun ce zamu gaba da ran mu akan manzon sallama amma ma koyi da shi manzon Allah da ba mun kuma na da ba saboda haka da mazajin mu da matayen mu da wani waye dukka ka muke rayuwa ba ruwan kowa muna rayuwan kamar ruwan zakuna a daji ne dan ne wanda kafi kafi haka muke rayuwa ba ma tausaya wa juna ba ma kaunan juna ba ma taimakon juna da kan mata da miji kawai ba taimako da kanin su wata mata wai nasu tana tana musu karatu a gelle su wai aka tsaya a dashi a wani aikin su aka ba ta nasa 1500 ita ba mijinta yaje ya kara jari yaje ta kuma sai yaje kara aure yayi kyau dole ne kike ce zaki kace kike misali kike miji kike kike mata to ai wannan sai nayi nazari tukun me ya kamata yi to tana tana tambaya na mutum an mun fatawa ko me me ya kamata ta yi ni ce daga nan Allah ka mutu mai kyauta ba mai kyauta wai sai mu bai lebi ba amma da mai kyauta ba mu sannan ai da kunya ne sai Allah ce da kudin mata da kawo ta kuma mu kace mutunci a cikin kamar bai dace ba yi so kace mutunci sannan idan kana son da ba ku idan kana son ka samu girma a wurin mace abu na farko ka jin makanka Allah ta'ala ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa to wannan qawwaman nan idan kana so ka samu girma a wurin matarka kana to kai ne kana qawwaman nan duka abin da qawwama take nufi dukkan wani responsibility kake da kasa mato komai na da waye da a dora mai komai kake da kasa duk abin da ka san Allah ta'ala ya dora maka shari'a ne ka zama to kana ba da shi gurgurdan iyawarka kuma duk da ka kasa qawwaman nan ita ke zuwa ta nemo a ce ya ka samu matsala sannan maza da ka samu ta taɓa zuriyarka gaba ɗaya na farko dai ‘ya’yanka ba mai zuwa aurensu domin za a ce ‘yar mace ce domin jin gaya komai mata ita ce kuma ya gina kila ita ma yake ce ya ce kila aikin ta ya gina mijin gwabi mijin bai iya ainihin ɗaukan domin ya gina ta komai na hana mace so daga ba abin da mijin zai ce aikar da yi domin dai daga cikin abin da haƙƙin da Allah ya ɗora masa bai iya ainihin kwabarin bai iya ɗaukan responsibility na mai ne na ainihin ita matar da iyaye da yara to kaga yanzu idan kana da yara ba ko don da yaro ana ayar mace ce za ka yara ka da yara ta ba yara amma kaga don da zo aure ba zo ya san idan ya aure ya mace da kai masa a ce miji ba shi ke ta cewa gida ba kuma ka ji ka aure ya ba sa ba ba sa mun ce so shi sa musulunci ya hana cewa mace ta zama shugaba to da an kiyar sunna ki ta akal wadi suna tuwayin hankali hankali su ga inna na maza bane ba hankali yanda mace take daga tana tuwayin tunani wani lokaci yanzu in ba tuyin tunani ba mijinki ya aure ki ya miji akwata mai taya ya kila rigar sawa ya sai miki shadda ya sai miki atamfa ya sai miki wane ne wane ne ya sai miki ba ki lafiya cikin asibiti ya ba ki abinci ya shayar da ke ya miki tufafi ya kula da addinin ki ya biya sadakin ki ya ba da mutunci aka yi aka kwaso ki daga gidan miji daga gidan iyayen ki ka kawo amma wai kawai ta kan zai kara aure sai ki dauki kuka ki cika miji dan Allah dan ba kokarin tuna ce ba wannan psychological wannan kokarin ne dauka wannan wanda ke wannan resource ne gaba daya ci wai zaka zo ka kashe shi ko ka yanka shi wani ma zai kara aure bikin ya kusa ranar da dare kawai sai ta tsiri su yayin mangira ta su yayin mangira lafiya Allah hidda albasa ya kone wanda me zaki so ya ce ba kuma wallahi miji na kwance ka ta kwara ne mangira na cikin shi wallahi dika Di mun kara ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga nan kuma sai fice ta kan bari kara aure ba har ma Allah bai yi ba kuma ba abin da ya kara sai mata ba in ba ku bari ta mace ba dan Allah ka zai iya faruwa za ka iya tasawur ma na cewa mutum ya aika wannan abu wanda ke duk wannan abu baki lafiya ba ya je kace asibiti ya kula da ke ba ki abinci ba ki shayi komai da komai ka ku gwamnati ya zuci za ki yi masa haka misali in ba ku bari ta mace ba Asli babban kalubale
ga mata da maza gaba daya ka tabo kowa da kowa kowa ta goshi da mutum ya fara daga mana hannu ya ce muyi muyi mutashi kuma su kallon mu da fatan kun ji dadin wato wannan maudu'i da muka kawo muku wannan mako wanda muka zauna tare da Ustaz Shehu Abubakar Rijau wato a dalibi a Jami'atul Islamiyya dake Madina kuma wato makaranci akan shari'ar musulunci malam mun gode kwarai da gaske da ka samu kasancewa tare da mu da fatan duk sanda muka kara gayyata kan ka zo Najeriya zaka zo ka gabatar mana da shiri to masu kallon mu duka da muka kawo karshen wannan bangare a cikin shirin ƙalubalen rayuwa yanzu kuma kai tsaye za mu je ga bangaren labarin rayuwa na ku biyo mu domin ganin wani labari da ke dauke da shi a wannan mako. Zubaida, shekara ta 19, ni ɗan asalin garin Jos ce. Na fara rayuwata. Na kasance yarinya ƴar gata matuƙa domin ni kaɗai ce a wurin mahaifana. Iyayena sun matuƙar sangarta ni domin kuwa duk abin da nake so shi ake min tun mahaifana ba su da ƙarfi har izuwa lokacin da cikin dare ɗaya Allah ya buɗa musu suka zama shahararrun masu arziki wanda babu wanda ya san silar shi a lokacin ina JSS2 a makaranta. Bayan na shiga JSS3 ne na faɗa ma mahaifina cewa ina so a canza min makaranta domin na gaji da wanda nake ciki. Tun daga wannan lokacin na kasance ba abinda nake face zuwa fati. Karatun ma na watsar su ko iyayena ba sa min faɗa gani suke yi ai wayewa ce da kuma ƙuruciya. A haka rayuwata ta ci gaba cikin rashin kular iyaye. Akwai wata rana da na je wurin wani fati ne da ƙawata a nan ne na haɗu da wani saurayi mai suna Baffa shi ma ɗan gata ne sosai gashi baya jin magana. A hankali muka fara soyayya har muka shaƙu sosai. A haka Baffa ya dinga ruɗata har ya sa na fara shaye-shaye da kwana a waje. Bayan wani lokaci karayan arziki ya samu mahaifina wanda ya jefa mu cikin mawuyacin hali. Komai namu ya ƙare har tare gidan da muke ciki ya salwanta. Wannan dalilin ya sa mahaifina ya yi matuƙar firgita wanda ya yi sanadiyar samun rashin lafiyar ɓarin ciki. Tun daga lokacin na shiga wani hali domin kuwa ba na samun kuɗaɗe gashi kuma na saba da shaye-shayen ƙwayoyi. Cewa ba na samun kuɗaɗen shiga ya saka na fara ɗauke-ɗauke duk inda na zauna ba ni da aiki sai ɗaukan abin da ba nawa ba kamar ɓera. Tun ina yi a ɓoye har abin ya zo ya bayyana jama'a suka fara ganewa suna kyamata suna kyarata. Shi ko Baffa duk abin nan da ake yi bai sani ba domin a kodayaushe idan ya gayyace ni fati haka nan nake sulalewa in fita in bi shi mu je wurin fati domin na tabbatar da cewa ko ba ni da ko sisi zan samu ƙwayoyin da zan sha domin hankalina ya kwanta. Kwanci tashi mun daɗe muna haka da Baffa har wata rana da Baffa ya ruɗe ni ya ja ni muka tafi wani gida da nufin cewa za mu shaye-shaye. Ko da muka gama shaye-shaye a nan Baffa ya lalata min rayuwata. Ko da gari ya waye na farka na ganni a wannan gidan na nuna ma Baffa ɓacin raina matuƙa. Domin duk da rashin jina da kwanan da nake yi a waje ban kasance ina yin
abinda san zai lalata rayuwata ba. Tun daga wannan lokacin baffa ya daina kula duk wata kulawa da yake bani ya daina, ya daina nema na idan za a je party, ni ko gashi ina fama da rashin kwayoyi ga rashin kuɗi ga kuma baffa da ya daina kira ni. Ga jama'a duk inda na zauna kyara ta suke domin kuwa halina sai ka ce na bera. Kwanci tashi har wata rana na tashi da matsanancin zazzaɓi wanda mahaifiyata tun ina ɓoye mata har ta fahimce ni, ta tambaye ni ko me ke damuna. Na ce mata ba na tashi ne yau, ba na jin ƙarfin jikina. Sai ta umarce ni da in wuce mu tafi asibiti domin a duba lafiyata. Bayan mun je asibiti, likita ya mun yin gwaje-gwajensa. A nan ne ya tabbatar mana da ni da mahaifiyata cewa ina ɗauke da juna biyu na wata biyu. Mahaifiyata, abin ya razana ta, duk da dai ta san ba na jin magana, kuma su ma da ɗaurin kindinsu, to amma ba ta ɗauka abin lalacewar nawa ya kai haka ba. Ta yi min faɗa sosai, sannan ta tambaye ni wane ne ya yi min. Ni kuma a nan nake sanar da ita baffa ne. Take ce, lokacin take tambaya na wane ne baffa, nan na gaya mata cewa wani saurayi ne da muke haɗuwa da shi wurin party, amma shi ma ban san wasu waye iyayensa ba, kuma ban san ina ne gidansu ba, gashi kuma ya daina nema na. Haka nan mahaifiyata ta ce, to gaskiya ba abinda za a yi sai dai a zubar da wannan ciki, domin ita ba za ta iya da abin kunya ba. Ni ma ɗin ba zan iya wahalan ciki ba, kuma domin ina jin tsoron haihuwa. Saboda haka na amince aka yi min aiki aka zubar da cikin. Bayan na ji sauƙi ne, jikin mahaifina ya ƙara tsananta. Ga rashin kuɗi da muke fama da shi, gidan da muke, gashi babu sana'ar yi, ba jari. Ni ba na maida hankalina ya karatuna ba ne ballantana. Sai dabara ta faɗo wa mahaifiyata, muka yanke shawarar cewa za mu ƙara sai da wannan gida da muke ciki, mu kama haya domin mu ɗan samu sassauci a rayuwarmu. Gata ta samu wani alhaji a unguwarmu, aka yi magana suka yanke shawarar za a sai da wannan gida. Ni kuwa babu abin da nake in ban da yawon dare domin in samu kwabo taro da sisi, wanda zan je in samu ɗan ƙwayoyina da na riga na saba da sha in sha su. A haka ne har Allah ya haɗa ni da wani mutumi mai suna Alhaji Muntari. Magidanci ne shi, yana da iyali matarsa ɗaya da 'ya'yansa huɗu. Alhaji Muntari ya nuna min so na tsakani da Allah, duk da ya san irin ɗabi'o'in da nake, amma ya nuna jihadi zai yi domin ya fitar da ni daga cikin wannan ƙangi da nake ciki. Haka ya ɗauki nauyin mahaifina na rashin lafiyan da yake yi domin a nema masa magani. Ni ma ya ɗauki dukkanin ɗawainiyata. Ganin haka mahaifiyata kwaɗayin arziki da mahaifina ya sa suka ƙuƙuta ba a wani jima da zuwa ya ce yana so na ba aka ɗora mana aure. Ni ɗin ma kwaɗayin dukiyansa ya rufe min ido duk da ba wai sonsa nake ba. To amma tun da yana da abin duniya za a je da shi. Tun bayan tarewana a gidan Alhaji Muntari ya kasance ba abin da nake in ban da ganin ƙyashi na uwar gidansa. Na tsane ta, kishinta nake matuƙa, ba na son abin da zai sa in ga ta ci gaba. Burina ɗaya in ga na raba ta da shi, domin ni in samu in mallake gidan gabaki ɗaya, dukiyarsa da komai ta dawo hannuna. Bayan aurenmu da Alhaji Muntari da shekara biyu, a nan ne likitoci suka tabbatar min da cewa na samu matsala a tun lokacin da aka zubar min da ciki, ba zan taɓa ƙara haihuwa ba. Abin ya dame ni, na rasa yadda zan yi, ga matarsa kullum ƙara haihuwa take yi. Nan ne na samu ƙawata domin ta bani shawarar abin da ya kamata yi. Sai ta sanar da ni akwai wani malami da ta sani a can bayan gari zai mana aiki. Haka na shirya da ni da ƙawata, muka tafi gurin malamin nan. A hanyar mu na zuwa ne,
Allah ya jarabce mu da mota wanda wannan ya sanadiyar rasa kafafuna da kuma kawtawa mata rasa ranta. Bayan muna farfadin na roki Alhaji da ya yafe mu domin ni na san tawa ta riga ta zo karshe, dan kuwa kafafuna babu su. An faɗa min cewa ba za su ƙara amfani ba saboda tsabar matsalar hatsarin da nayi, an yanke min kafafuna. Na roki Alhaji gafara da ya yafe mu, haka zalika matarsa ma na roki ta da ta yafe mu. Alhaji ya ce ya yafe mu, to amma ya sake ni sake uku ko wanda na san zai yi wuya in ƙara samun mijin da zai aure ni. Haka ni cigaba da rayuwa ta, na koma gidan ga mahaifina, kullun jikinsa da tsanani yake ba a samun sauki. Muna a haka ne har Allah ya ɗauki ran mahaifina, ya rage daga ni sai mahaifiyata. Tabbas iyayena ba su yi min gata ba, domin kuwa har da sanadiyar rashin tarbiyya ingantatta da ba su bani ba isa ƙara yin wannan abu. Ba su damu da ilimina na boko ba, ballantana kuma na addini. Babu abin da ya dame su sai san abin duniya da san ganin kullum sun faranta min rai, wanda daga babi sani ya jawo min mummunan ɓacin rai wanda ba zan taɓa iya yafewa kaina ba har abada. Madalla, barkanmu da dawowa, da fatan kun ji wannan labari, kuma za mu yi amfani da abubuwan da muka ji, kuma mu kiyaye da abubuwan da bai kamata a ce muna yi ba. To yanzu kuma a wato kai tsaye za mu je ga ɓangarenmu na karatun wato wasiƙun da kuka aiko mana. Wasiƙanmu ta farko a wannan rana mun samu wasiƙa ne daga Sadiya Ibrahim Tudumoda, wanda ta ce salam, ina farin cikin wato aiko muku da wasiƙa a cikin wannan mako. Shirye-shiryen nan naku da yadda kuka gyara shi, lallai muna jin daɗin shi kuma muna karuwa, Allah ya ƙara taimakawa. To mun gode ƙwarai da gaske Sadiya. Sai kuma saƙo na gaba ya fito ne daga wato Yusuf Ashafa, wanda ya ce salam, a shirin ƙalubalen rayuwa, da gaskiya muna jin daɗin wannan shiri kuma muna fa'idantuwa. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara taimakawa kuma Allah ya saka mu malam da alkhairi. Sai kuma saƙo na gaba wanda ya fito daga wato wurin wato Sani Ma'azu da ke hayar rigarsa, inda ya ce muna jin daɗin wannan shiri naku na ƙalubalen rayuwa, kuma wato lallai wannan nasihohi da malam ya yi lallai ya taɓa zuciyata, kuma Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun gyara abubuwan da ya kamata mu gyara. Sai kuma wato Amina Kabala ta ce gaskiya malam ka taɓo inda yake mana ƙaiƙayi, domin mazaje da dama suna da irin wannan matsala, musamman a lokacin da mace ba ta da lafiya. Da yawansu ba sa iya ce ma mace sannu, ballantana su ce Allah ya ba ta lafiya, amma kuma su idan ba su da lafiya suna so kai kai ta gaishe su, su yi ta mayi, sai ka ce ƙananan yara wanda za a ɗauke su a goya. To da fatan dai wannan nasiha da kai Allah ya sa za su yi amfani da shi. To mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma saƙo na ƙarshe da za mu ɗauka daga wato Bilkisu Aminu ta ce gaskiya kun ji daɗin wannan, da kuma yadda malam ya yi bayani inda za a samu malamai da za su riƙa ma maza irin wannan bayanin da kila an samu sassauci, domin kullum maganan dai bai wuce mace ki kaza ba, amma su maza kaman babu wanda yake musu nasiha. Mun gode, Allah ya ƙara basira. To iyakacin wasiƙun da za mu iya karantawa kenan a wannan mako, da kuma wannan ne kitabun da ɗan kamar man shirin gabaki ɗaya na ƙalubalen rayuwa na wannan makon. Sunana Khadija Sakatu na gabatar, nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu, ku tara domin kallo da kuma sauraron wani sabon shirin. Ma'assalam.